kamar yadda ne muku alƙawari zan koya muku yadda za ku je ku yi two-step verification na WhatsApp ɗinku kamar yadda ne muku alƙawari. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, ka yi ƙoƙari ka yi following ɗina, ka danna min liking, kuma don girman Allah ka wa mutane sharing, domin al'umma da dama suna amfani da WhatsApp, wasu WhatsApp ɗinsu na samun matsala ba tare da sun sai da za su je su yi two-step verification ba. Sannan kuma ka yi ma 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Ga mutane wasu mutane a nan saman wannan bidiyon za ku ga sunaye a rubuce, na yi tagin ɗin waɗannan mutanen, ka je ka yi ƙoƙari ka yi following ɗinsu, za su yi follow back ɗinka. A nan ma ƙasan bidiyon su ma ga sunan wurin na yi tagin ɗinsu, kowane suna da ka dangwala saboda yan TikTok sun cire wurin tagin. Sai dai mu riƙa rubuta sunan mutum, duk mai son followers ya ga an rubuta sunan shi. Gifters ne muke rubutawa, da masu comment da masu sharing su ne muke rubuta sunan su. Ku biyo ni mu shiga cikin bidiyon. Kun ga yadda za ku je ku yi two-step verification don account ɗinku na WhatsApp. Idan ka danna sai ka zo nan wajen inda aka rubuta setting gashi, sai ka shige shi. Da ka shige shi kawai kai tsaye zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan ga wani option ne inda aka rubuta account, wannan option ɗin sai kai maza ka danna shi. Wannan inda aka rubuta account gashi sai ka shige shi. Yawa idan ka shige shi a haka sai ka zo nan wajen two-step verification gashi. Wannan wajen two-step verification ɗin nan gashi, shi za ka danna. Wannan wanda na zagaye, idan ka danna shi, kana danna shi zai baka option kamar haka, sai ka zo wannan wurin rubutun na ƙasa sai ka danna shi nan, sai ka sa pin guda 8.